Na ji duka barazana yake. Yana ne na siyasa wa'annan. Ba wani wanda ya san ce mai na fito ya zo ya ce mai zai kalle ni ce zai mun wani abu. Wannan an wuce wannan matsayi amma ka san yana cikin ɓacin rai. Na farko dai yana son fara da godiya ga Allah. Kuma ina so in gode wa shi shugaban ƙasa Asuwaju Ahmed Bola Tinubu wanda ya gayyace ni a wannan yammaci. Na je na same shi mun tattauna zantuttuka musamman inda ake ganin ya kamata a tafiyar da harkoki na gwamnati domin a yi nasara. Ka san shi gogaggen ɗan siyasa ne, dole akwai yana tunanin yadda abubuwan da za a yi a samu ci gaba. To duka mun tattauna wannan abubuwa kuma alhamdulillahi ya mun maganganu cikin farin ciki da jin daɗi. Babban abin da muka fi mai da hankali shine zaɓuɓɓuka na Senate da shugabanci da kuma na House of Reps. Kuma abin da yake so shine a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma a tabbatar da cewar mutane waɗanda suka dace sun samu shiga cikin wannan shugabanci, domin ana da buƙatar ita kanta majalisun nan ta tarayya da ita Senate domin a yi aiki tare a kai ga nasara. Ya batun yi maka tayin mukami a gwamnatinsa. To wancan dai sanda muka je mun tattauna wannan a Paris, kuma yau ma dai zancen ya fito, amma dai abin da muka yi shine mu bari a gama harkokin National Assembly ya so kuma sai a zo a zauna a yi wannan. Akwai wasu jiha za a baka ko ministan ilimi ko ministan gona, wanne minista za a baka? To ban sani, ai ba ma gama yanke cewar ya za a yi ba, amma dai ni na sani in Allah ya yarda inda an sami yarjejeniya wacce ta dace ko ina aka kai mutum ya aiki kaga wannan za a yi aiki kuma Allah da za a samu nasara. An ce ya yi lokaci kan batun gine-gine da ake rushewa a Kano, kamar kun yi maganar batun rushe-rushe a Kano? Wallahi mun yi, mutane da sun je sun gaya masa ƙarya, amma tun da aka yi masa bayani abin ya dake shi, abin ya ba shi mamaki. Abin ya ba shi mamaki a ce akwai wani gwamna da zai je ya sayar da wani sashi na jami'a ya rushe gine-ginensu ya sai a mai da gine-gine na shaguna, kuma shagunan na ma nasa ne mamaki. Haka kuma maganar race course wato filin sukuwa kenan, shi ma duk mun yi masa bayaninsa, wani masa bayani na ita kanta wajen alhazai wanda suka je suka rushe suka je suka sayar. Wato haka kuma ita kanta maganar masallacin idi, ya ma fi damuwa da masallacin idi a ce mai hankali kuma wani ma da sunan musulunci ko a bashi filoti ya sayar ko ya je ya saya igina ko wani ya je ce zai haya a cikin masallacin idi. Kuma duk da cewar mun ta cewa karfa a yi zafa mai ba fa zurri ba ne, waɗansu sai su cewa za mu ba a bada notice. To yau shekara nawa muna bada notice, tun da aka ce za a yanka muke cewa kar mutane saya. Kai masa bayanin waɗannan dalilin da aka gina gidan, shi me matsayarsa yanzu? Na gaya ma in ji Bature, he was shocked. Bai taɓa zata wani gwamna zai tafi ya je yi wannan abubuwa ba. Kuma da abubuwan nan suna nan tun da aka fara. Shi gwamna ya yi rusau a race course, ya yi rusau a Daula, ya yi rusau a can wajen Haji Camp, sannan kuma da nan masallacin idi. Wannan su ne guraren da aka yi rusau, wanda kuma duk mai hankali in dai ba yana da wani dalili ba, to dole zai yi murna, zai tabbatar da cewar mu abin da muka ce za mu yi mun yi, kuma abin da ya kamata mu yi din ne dama. Kamar shi an ce da gwamna Ganduje ya gana da shugaban kasa kuma ya fito da cewa da kun haɗu ma watakila da kun haɗu da kai da shi da abu mara daɗi ya faru, kamar za mu so mu ji ko ka ji wannan bayanin ko me za ka ce dangane da abin da ya faɗa? Na ji duka barazana yake. Yana ne na siyasa wa'annan. Ba wani wanda ya san ce mai na fito ya zo ya ce mai zai kalle ni ce zai mun wani abu. Wannan an wuce wannan matsayi, amma ka san yana cikin ɓacin rai, ya yi kuskure. Kaga duk rigimar nan fa ba ta da dalili, ba dalili ko ɗaya. Mun zauna da shi lafiya shekara da shekaru, sana nake riƙe da sikiyari. Kana ganin idan kun haɗu ba zai yi mako ba ko da kwano? To ka gaya masa gani nan ba na yawa ban ya gani kuma da mu ba cikin hadari muke ba.